ka gane ba? Idan mace ta tsaya yanzu aifuwa ta gagara an ce a je asibiti idan akwai wannan summan a gidan, wankekke na ce ma, wankekke ba wanda aka jefa bola ba, wanda an tare da shi an wanke an shanya, wayansu suna yi saboda sun san me suke yi. Shi kuma shi ne yake gyara yaro namiji ko na mace, wanda ka gan shi shugaban matasa ko ka gan shi dai an ba shi wani matsayi, yawanci shi yana gyarawa saboda wanda take wanke nata take shinyawa idan ta samu yaro zai zama yaro mai albarka ne, bare taɓa zama yaro shashasha. Haka zalika zai zama makaranci. To magana shi yake kawo magana. Ka gani yanzu ya sake kawo min maganar zuma na zan bar kurkutun nan, saboda zuma na yanzu amfanin shi nake so in gaya muku kaɗan tukuna sai in shiga cikin kurkutun. Ka gane, amma bari in yankar da na tsumman a nan saboda akan na kurkutun nake. Idan ka samu kurkutu 12 ka saka a kwalba, ka nema ƙise na ɓargo, ƙisen ƙashi, ka saka ƙaramin kwano ka ƙona, ya kasance ka kashe kurkutun duka, kar ka faffasa su, ka kashe kawai ka bari a cikin kwalban, sai ka juya wannan ƙisen a kai ka rufe. Mai gida idan ya kai kwana 40, billahi lazi idan ka ɗauke mai ɗin sai zuciyanka ya tsinke, tun kafin ka shafa jikinka zuciyanka zai tsinke. Wasu suna saka turare suna shafawa, mawaƙa ko maroƙa suna shafawa idan sun shiga gidanka. Kai za ka ɗauki abu ne a gidanka kawai ka ringa basu, ka ɗauka kawai ka ringa basu kaman ka zare, ba zarewa ba ne, abin da suka zo da shi ne ya fi ƙarfinka. Ka gane? Abin da suka zo da shi ne ya fi ƙarfinka. A nan wurin akwai haske, ko ina ma akwai hasken fa. Ka gane? Abin da suka zo da shi ne ya fi ƙarfinka. To kurkutu ƙwaya 12, ƙisen dabba, ka rufe kwalban kwana 40, ka zuba turare ɗan kaɗan ka ringa shafa mai gida. Ni baran ce ma za ka ga komai ba, baran ce za ka samu komai ba, za ka ga ikon Allah. Kwalbansa ƙwaya ɗaya naira 70,000 nake jarawa. Yanzu na daina jarawa ma, ko ka bani kuɗi ba zan jara ma ba, amma na baka yanda nake jarawa ka yi wa kanka. Ko godiya kar ka yi min, saboda ba dan godiya na nake yin bidiyon nan ba, ba dan ka neme ni ba, ba dan ka zo wurina ba, na yi ne don Allah. Ka gane? Idan ka ga dama ka yi, idan ba ka ga dama ba ka bar shi. Bai dame ni ba. Haka zalika babu ruwana da ka yi da kar ka yi, oho. Amma ni dai na faɗa ma. Kurkutu da turare, kurkutu ƙwaya ɗaya kawai yanzu idan za ka je gun wani kana so ka karɓa kuɗi, amma don Allah duk wanda ya yi idan ka samu kuɗin, in ka samu bashin ka biya mai shi, don idan baka biya mai shi ba, ni da na baka sirri zan samu zunubi. Haka zalika idan baka biya mai shi ba bare. Ka gane ba? Idan baka biya mai bashin ba, bare iya tambayan ka ba, zai ringa ganin nauyinka. Ba nauyinka bane, abu ne ya rike shi. Ƙasan gidan kurkutu yanzu, ƙasan gidan kurkutu shi wayansu suke haɗawa da ƙasan makabarta. Anya zan bayar da wannan sirrin kuwa? Su haɗa da gishiri, wala ana kafe mutane da shi. Hatta 'yarka ko matarka idan ba ka so yarinya tana yawo haka, ko yaro yana yawo haka, yawon banza ba ka so, amma yana zuwa gida, alhamdulillah, ka nema ƙasan gidan kurkutu don Allah ka iba. Ƙasan gidan kurkutu za ka gan su ai, idan ka je karkashin bishiyan kai sallama, samun su ba zai baka wahala ba. Assalamu alaiki za ka ce, saboda ba mutane ba ne ba. Assalamu alaiki, wayansu suna ce assalamu alaina wa la ibadallahi, assalamu alaina wa la ibadallahi, assalamu alaina wa la ibadallahi, kamar misali bayin Allah kawai, abubuwan Allah, ina muku sallama abubuwan Allah, ina muku sallama bayin Allah, saboda komai bawan Allah ne. Ka gane? Wannan ma wani dan iska zai iya fitowa ya ce zai tambaya, kar ka tambaye da wannan. Assalamu alaiki in kana so ka ce assalamu alaikum, kana so ka ce assalamu alaina wa la ibadallahi, assalamu alaina wa la ibadallahi. To bayin Allah ne, komai bawan Allah ne, komai da Allah ya halice shi, Allah shi ya halice ka, shine ubangijinka. To duk iskancinka, duk ifirituncinka, Allah shi ne sama da kai saboda shi ya yi ka. Ba za ka iya yin kanka ba, sai sa Allah ya yi ka. Allah da ya yi ka don wani abu ne, bai yi ka don banza ba, bai yi ka don ka zo ka zage mutane, bai yi ka don ka zo ka kawo ƙabilanci ba, bai yi ka don ka zo ka haddasa munafurci ba, bai yi ka don ka zo
ka hada ta fitina a ƙasa ba. Bai yi ka don ka zo ka zagi wani ba, ya yi ka don ka bi sa ne. Idan ka yarda ka bi shi, idan baka yarda ba ka bi shaidan. Gwara ka bi shaidan yanzu da ka zama munafiki. Kai baka bi shaidan ba, baka bi Allah ba, ka shiga uku fa mai gida. Gwara ka bi shaidan ka samu na shaidan a duniya ka shiga wuta, ya fi ka zama musulmi munafiki. Yau za ka yi sallah, gobe ba za ka yi ba. Je ka zauna gindin masallaci kana gulma. Matan nan ta wuce bazawara ne, wannan matan ta wuce matan aure ne fa tana yawo, wannan 'ya'yanta kaza ne, wannan fa da ya wuce sata yake. Kai me kake yi da kake zo ne kana ta ƙarya? Ka tashi ka je ka yi aiki ɗan uwa. Idan ba za ka yi ba, ka kwanta ka yi bacci. Wataran yunwa za ta tashe ka, amma ya fi gulma. Mai gida gulma ba kyau, ɗan wana gulma ba kyau. Wallahi magulmaci ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Billahi lazi yana cikin Kur'ani. Ka duba.